so kamar ka habibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Ilahi sarki kai na saka ya jalla sarkin sarauta, ka bani dama zan yi yabo ga mafi cikar kyau da tsafta. Abin yabo na annabi wanda ya zarce dukkan halitta, isa da girma babu kamar ka a ko'ina shugaba mahabubi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Allah salati marar adadi ka daɗa wa kairil anami, manzan da shi ne mafi matsayi a gurin ka nurin salami. Alai sahabbai har shurafa'u da auliya gun mutsani, ilahi sarki sada dukan ulama'u kaunar su bata da aibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Assalamu alaika annabi, ga wani taliki zai yabanka, ka tallafa min ka san banda bin fada sai yabanka. A ko'ina ne zan ta yabo da yawan salati gare ka, ka taimaka min ko a cikin barci idona ya ganka habibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Mafakar halitta annabi, ba wani mai isa in akwai ka, isa da girma ba na biyan ka, sanin ka sai wanda ya yi ka. Abin yabo na annabi wanda ya bar ka waza ya ɗauka, a zahiri ma ba masanin ka bare abu ya nabi habibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Isa da girman ka annabi ya fi gaban dukannin fahimta, a rayuwa ta sani da yabo ga wanin ka bana bukata. Ta yaya ne za a ce mai so ga wanin ka wai zai rabauta, a je a dawo wanda ya bar ka ba zai yi kyau ba ko a madubi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Abin da raina yake ta faɗa har zuciya bani shakka, kai ne na farko wanda ya fara ganin magagin duka. Mutum da aljan har da wani habibu tilas mu soka, abin da kan so rabbi yana ƙaunarsa ya shugaba mahabubi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Katumin nubuwat kai na rike ya mai farilla da sunna, mai kyau da tsayuwa ga hakuri ka girma ya ya nuna. Duk wanda ke son ka in ya rufe Allah yake cin amana, sai na faɗa san ka nake ko duniya za ta gina habibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Abin da raina yake marari kai ne madubin halitta, a ko'ina san kashi na rike shi zuciya ke bukata. A raba komai cikin kaunar ka habibu shine bajinta, a ko'ina kai zan ta faɗa kai ne abin so da bashi da aibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi. Allah yana son ka annabi, har hidima yake yi gare ka, ya mai mukami saman matsayi ka girma kowa ya san ka. Farko da ƙarshe haɗa zakiya duk zamani ba kamar ka, a baɗini ma kai kaɗayanta a zahiri ba kamar ka habibi. Abin yabo na annabi ne, ba wanda zan so kamar ka habibi.
sansa shine ni ma ina so na ganka masoyina kan gaskiya ne a zuciyata banda abun burin da zai kai ganin ka habibi abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi duk wanda zai barka har ya fake da waninka baya da sa'a ga wanda zai baka har ya gure ka abunsa san babu a'a in dai mutum zai riko da isar ka na jibu ko mai sana'a ba za ya kai arzikinsa ba har abada ina son kaɗa habibi abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi ya anjalal aini mai matsayi na saman dukannin sarauta a rayuwata ko a ina kaunar ka ni zan bukata ya mai mukami saman matsayi mai ba da kyautar rabauta ka ba wa kowa annabi ni kaunar ka ce za ka bani habibi abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi mai kyau da tsaiwa ga hakuri ka zarce kowa ya san ka kai ne kadai tak wanda ilahu ya ce wa sunan sanaka ko an biya ma san ka suke ba mai irin zamanin ka alhamdu adi ko a cikin suna irin naka babu habibi abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba khairul anam jarumin Allahu a gaida kai ya mafi sarki isar isa sannu mai girma sanadin ka komai yayo sauki waye ya kai ka a duk akawanu ina da amsar ga mai sauki da ba da baka hada su a babu kamar sa ba za a kara ba daban-daban kai daban Mahmud motsin ka ya fi darajar kowa kai kai ya jefa ilahu ya ce shi ne ya yo ba musantawa mu baya arnan da sun kai ma Allah ya ce shi suka yi wa a ƙaba ƙausan sanin motsin da ya zarce wani ba makaki ba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba mafakar halitta a ranar gobe da kai kadai ne ake gwalli kowa tsirara a danka daban majingina mai gidan ali wanda duka kama idan bashi ba cikin ruwa ka rike kwali da shi kadai za ka je wa ilahu gwanin musannan ya ma duba ga gaskiya mai dashe ƙarya da kiranka ne a kasan sarki mai yin fada da fadar Allah a garin ku ne ya aje daki komai na Allahu na ka habibu kai maryayi ma bagin yaki na ci mulhuda shiriyar zababbu kai kadai na fusan duba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba salam mai cikar matsayi da cikar mukami wuce kowa mai san ka ne wanda ya dace makiyin kashi za mu shewawa girma isa dan ka aka yi wa masu shi kafin nunawa abin ya bar rabbi kairul kalki kai kadai rai yake duba
gashi dai mutum ba kama da mutum ba, mutum taka ya wuce kowa. Mun ki ibadi ina ya kamar ka gwanin gwani na aran tsaiwa. Ka ne na Allahu ba ta makarkashin da me zan musaltawa. Mahi ka so ni na samu rabauta abuwan ban yi komai ba. Majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace ta makarka ba za a kara ba. Ka je ga Allah ka gan shi ya gan ka hankali ba ma'auni ba. Bare ya gane ta ya ka gan shi a inda ba duniya ne ba. A can gurin ba sama'u da ƙasa ta yadda ba za a gano ba. Ya karɓi sallah ya zo a daren mai hankali bai musanta ba. Babu salam sannu mai haƙuri kai ne ka ture shirin karya. Ka kira ga Allah ka kai ga gaci maƙiyanka su ne suka yi baya. Burinka kullum ganin mun tsira ba ka yi ramuwar gayya. Ba za mu mance da kai mana ba na ilahu kai ne abin duba. Majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba. Waye ya san wa za ya sani motsin ka gatan mu tare. Sanadin ka ruhi ya samu nutsuwa hankali ko yadda na inkari. Badan da kai ba imamul kulli rayuwa da ta yi tsauri. Waye ya kai ka bare ya fi ka abadan ba a sama ba. Salam sannu mai haƙuri kai ne ka ture shirin karya. Ka kira ga Allah ka kai ga gaci magiyanka su ne suka yi baya. Burinka kullum ganin mun tsira ba ka yin ramuwar gayya. Ba za mu mance da kai mana ba na ilahu kai kai hannun zamba. Majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba. Abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi. Abin yabo na annabi ne ba wanda zan so kamar ka habibi.